bannar da kuke yi nike daure muku gidi. Na san da haka. To ta samu an taba ni. Me ya faru? Yaro na ne ban gan shi ba yau tsawon sati daya. Muna tunanin garkuwa haka da shi. Shi ne baka sanar da mu sun ba shi ba ne na riga na je na kai report wajen sojoji saboda ku yi taka tsantsan da shi. Kuna yau za su neme ku. Kun ji na gaya mu. Kun ji da yata. Ga ba na mu samu na ba. Har da yau ma kuma wasu a ɗaya ya gamu wani abu kun sa ba za a fasa ba. Akwai wata magana kuma da nake so yi da ku. Akwai wani Alhaji Abbas. Ko riga kun waye shi ko? Ina son nan da kwana 3 ina son ku kashe min shi amma ba shi ba. Sai ɗana ya riga ya dawo hannuna ta kwan. Zan tura ku kashe. Ba za a kashe shi. Ina tunanin yana da sa hannu a cikin zata ɗana. Kun ji na gaya muku ku kiyaye. Kun ji abin da uga wani ko? Ɗansa ya bata. Sannan kuma ya ba sojoji. Kutumar buran kuma. Sabida ku yi takara da kun san duk wanda aka kama a cikin ku akwai matsala. Kwantar da hankalinka oga, da mu a gari ba za a ji kunya ba.